بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. وعليكم السلام ورحمة الله. قال أبو داود يا جماعة الجمعة الله تبارك وتعالى وندرا يدمو مكالتي ونمتا mai tunkarowa wato watan Ramadan mai albarka kuma wata ne wanda yake shi ne watan tara a cikin tsari na watannin farin wata waɗanda Allah ya rataya bautarsa da tafiyar lokaci. Kun gani shekara kwana ji ba hausu idan muka duba bara zuwa yanzu sai ka ga kamar mako guda aka yi gashi wata shekara ta sake dawowa. Allah ka ƙara mana albarkar rayuwa ka tabbatar da dijadiganmu a kan hanyar addininka madaidaiciya inna ad-dina inda Allahi al-islam Allah wani ya bayyana lalle addini karfafe yardace inda Allah ya wajen Allah al-islam shi ne musulunci. Bara karatunmu na tafsirin al-Qur'ani mai girma mun kawo kan suratul ma'ida wace ke sura ce madaniya da Allah ya yi wahayinta zuwa ga manzonsa annabi alaihi salatu wassalam bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi daga Makka zuwa Madina tare da sahabbai bisa ga umarni daga Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan sura tana da ayoyi 120 ko da 22 ko da 23. Abinda take karantarwa wajen dora bayan Allah akan shari'a Allah kadai ya san iya yawan su, amma na kan gaba tana bayani na wajibcin cika alƙawari a tsari na addinin musulunci da abinda aka jera wato na wannan cika alƙawarin Allah din na aiwa mutane bayanin abu kaza halal ne abu kaza haram ne kuma
ba abinda za a ce ya zama halal sai in Allah ne ya halalta shi, ba wanda zai iya ce kaza ya zama haram sai in Allah ne wato ya haramta wannan abun. To wannan kuwa alƙawari na farko da za a cika shi shine aqida da mutum zai kudure a zuciyarsa da bakinsa da aikinsa ta la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cewa babu abun bautawa da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu illallah sai Allah. Allah kuwa shine mahalicin kowa, shine mahalicin komai. Tabaraka wa ta'ala ba a taba lokacin da babu shi ba, dama shi yana nan. Duk wanda ba Allah ba, mu talikai halittar Allah ne. Talikai an taba lokacin da babu mu, wani lokaci sanda Allah bai halitta mu ba. Amma Allah ba taba lokacin da babu shi ba, kuma Allah ba zai kare ba. Shi kadai ya cancanci bauta ga talikai gaba daya, kuma ba a bauta wa Allah sai da abin da Allah ya shar'anta cikin shari'arsa. Allah ya wajabta mana yin ilimi, mu san shari'ar ta sa mu bauta masa da abin da shi ya yadda da shi ya aiko annabawa suka koyar. Sun zo duniya lokaci bayan lokaci, wato shugabansu gaba ɗaya shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, shi da alayansa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki har zuwa ranar tashi alƙiyama. To muka yi karatu har muka kawo kan aya ta 40 muka tsaya bara. Yau gashi Alarama ya karanta mana aya ta 41. To wannan aya ta 41 bayanin ta yana nuna mana yana daga cikin cika alƙawarin Ubangiji a riƙa zartar da hukumce-hukumcen Allah, wato wanda yake shine gaskiya, shine cika alƙawari, yana kunshe da riƙon amana ta Ubangiji da ta bayinsa talikai tsakaninmu da juna. Kuma Allah ya haramta duk wanda Allah ya bashi ilimi to kar ya boye gaskiya, kar ya shigar da ra'ayinsa abinda Allah bai ce ba, ya karkatar da maganar Ubangiji ya sa tasa. Domin menene wanda ya karkatar da maganar Ubangiji bai cika alƙawarin Allah ba, kuma zai halakar da duniya. Allah ya kiyaye mu. Sai Allah ya kira manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama game da wannan, yace ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, kada ya bata maka rai aikin wannan da yake gaggawa cikin hadawa al'amarin kafirci. Musulunci mi kauya ga dokokin Allah, bujirewa Ubangiji kafirci. Abinda kafiri zai yi ciki babu tsoron Allah, babu sanin Allah din, babu tausayi, babu hada kan mutane akan gaskiya, zai bi son zuciya ne ta cutar da shi, ta cutar da na tare da shi, musamman wanda ya goyi bayansa. Saboda haka duk abin da suke yi, ya Rasulullahi kar ya bata maka rai. Ubangiji ya ce minal ladina qalu amanna bi afwahihim, daga kafiran da suka fi kowane kafiri ta barbarewa sune alladhina qalu amanna bi afwahihim, wanda suka ce mun ba da gaskiya amma da baki, rai bai yadda ba, aikin ba za a yi daidai da yadda imanin yace ba.
to aikin su na barna ne karya bata makare ba za su hana musulunci cin duniya da cin nasara ba tunda mai bayar da nasarar Allah ne gaji sun ce amanna bi afwahim da bakunan su walam tumin qulubu tumin qulubuhum amma ba zuciyoyin su ba su ba da gaskiya ba su wa kenan munafikai kenan waye munafiki wanda yake a baki ya ce shi musulmi ne amma a aikin sa aikin kafirci yake yi a baki ya ce shi musulmi ne a zuciyarsa bai yarda da musulunci ba saboda haka ya jama'ar musulmi kun ga dole wanda yake so ya yi musulunci mu karanci tauhidi na la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kuma in ba ai karatu ba za ai aikin jahilci idan aka yi aikin jahilci zai cutarwa wanda ya zaman jahilcin zai cutarwa wanda yake makwabtaka da shi ko na tare da shi abubuwan da suke ta faruwa a duniyar yau musamman wahalar da muke ciki a Najeriya tushen ta jahilci in ba jahilci ba ba abinda mutum wato zai ja shi ya zo ya dauki fanni na karatu ya ce karantawar haram ce jama'a waye mai halaltawa waye mai haramtawa Allah ne mai halaltawa Allah ne mai haramtawa littafin da Allah ya saukar zuwa duniya gaba daya ta hannun shugaban halitta Allah gaba daya shine alqur'ani mai girma kuma Allah ya bude shi ne da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq kai karatu da sunan ubangijinka wanda ya halitta to idan wani yazo ya ce boko haram ne to kaga boko din karatu ne ko ba karatu ba karatu to shikenan kaman yana so ya ce kenan kada wani musulmi yayi karatu wanda ya shafi boko nan ce menene boko din sai a ce a wata kila yana nufin ilimin kimiyya ilimin fasaha ilimin tattalin arziki wanda ake karantarwa a cikin firamare makarantu na secondary ya tafi zuwa jami'o'i fannin ilimin gona fanni na ilimin tarihin ƙasa geography da makamantansu to amma shi Allah cewa iqra'u bismi rabbikal ladhi khalaq kai karatu da sunan ubangijinka wanda ya halitta saboda haka mu al'umar musulmi Allah ya ba wa shugaban mu gaba daya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umarni gaba daya mu yi karatu kowane fanni mu karanta amma bambancin karatun musulunci da na wayanda ba musulmi ba mu na mu zamu yi da sunan Allah karatun mu in likitanci muka karanta yayi tafiya a tsarin shari'ar Allah mu tausaya wa majinyatan kar mu mayar da abin neman kuɗi kar mu dauka cewa kaman mu ne muke warkar da mutane mu san iyakacin namu idan likita yayi aiki dole ya zuba ido gabawan Allah mai warkar da shi Allah ne kaga yayi karatu da sunan Allah idan duk zamu karatu da sunan Allah na kowane fanni to kaga zamu karanta alqur'ani da sunan Allah wanda bai karanta alqur'ani da sunan Allah ba sai yayi tsafi da alqur'anin yanzu misali suratu yasin daya ce daga cikin surorin alqur'ani guda 114 daya ita ce suratu yasin amma idan mutum ya lalace bai karatu da sunan Allah ba sai mayar da yasin wani shu'umi zai karanta ta cikin wani ya kumbura ko zai karanta ta ya raba aure ko zai karanta ta yayi tub abokin gabansa ya mutu alqur'anin da yazo da karantar da islam to kuma an mayar da wato kamar littafin magori subhanallah Allah ya nuna inna hadhal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira
lalle wannan alqur'ani ya hadiyana shiryar da mutane ne lidaltihi ahsan aqwam